I'm watching.
Pues ahí va chimba. Azo na zan kwana ido na kuri na kallon wai wannan. Mami, da ga bin ya faru? Eh, ni ba da ni bane ko shi. Kisan me zaki min yanzu? A'a. Kuma mun bayan gurin can. Zaga. Wannan ragaragar zaki je ki riƙe kawai. Zaga. Kina yi kaman chameleon. Ina jari din nan. Ina jari din da kuka ce miki da bayro da raki din nan. Ina jari da takarda. Eh, awu zakari ji. Kisi da ka kwace shi wallahi. Ah, wai to da littafi da akwai a cikin hoto. Ina jari da bayro da take kawai nan. Ai ita da kinka da kyar ku kake kare ba ta tunda ba. Ka tana rubuta bayanan ne. Karanta. Eh? Kaga. Ha? Ka tana? Eh, wala.
I'm gonna go
Shima.